Me ya target ɗin kin je Abuja? Target ɗina ya za in samu mota. Wannan shi ne target. Ni iyayena talakawa ne. So nake ga ya zan yi in kawo abinci gidanmu. Abincin da zai daɗe bai ƙare ba. In ga ana ci a gidanmu sau 3 a rana. Target ɗin su kaɗan ne. Ni an ce mace daraja ce da ita a maka. Don in na samu kuɗi gaba zan yi don maka zane. Ke mai target ɗin? Target ɗin mu ɗaya ne da ke. Yan mata adon gari. Sannu? Abokina. Abokina haka ne. Abokina. Wai bacci kake ne? Wallahi ba bacci nake ba. Kawai rayuwar ce ta mun zafi. Duka ba na jin daɗin rayuwata. Shi yasa kaga ko gareji in nazo ba na iya aikin komai sakamakon wannan abin da ya faru da ni. Tabbas ni na ga gabaki ɗaya kwana biyu mutunka ya canja gaba ɗaya. To amma abin da nake so ka fahimta shi ne kar ka taɓa tunanin mutane za su canja ma kallo daga kallon ka mai mutunci da suke. Wannan abin da yi ina so ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Saboda ƙaddara za a ce gaskiya. Kuma ka san me ka wannan abin gaba ɗaya? Wallahi ni dai ina zargin cewar yawan keɓewa da kuke ita ta kai ku ga wannan abu. Amma kwantar da hankalinka insha Allah komai zai zama ya wuce. Haka ne. Amma baka san me ba. Ni kaina keɓewar da ni da ita shi ya jawo mana har na ji wani abu a cikin raina. Ban taɓa jin wani abu a cikin rayuwata ba sai ran da na fara keɓewa da ita. Amma ba komai yana iya faruwa. Haka ne amma karka damu. Ka yi hakuri in Allah yadda da sami komai zai wuce. Allah zai kawo mana ɗauki. Kuma kar ku damu. Insha Allah duk wani abu da za ku bukata daga nan har zuwa tsawon wata 6 na ba wa dalla da zai kawo. Na san kuma za su ishe ku. Ai ni ya kamata in yi godiya. Wannan yarinya Allah miki albarka. Kina ga yarinya Allah na to ina kwance kamar ban kwanta ba. To yanzu ko ni Allah ya hore wa lafiyarta. Ai ba zan shiga da fitin da zan samu wannan kuɗaɗe in daunoyin mu kamar take yi ba. Kina ina? Allah miki albarka. Mu muna nan muna zabga miki addu'a. Ke dai ki ci gaba da kula da mu. Wato wannan ya ɗaya kenan Allah ya bamu tamkar da 1000 ba ma 100 ba. Ko wata kaza mai ɗimi shekaran jiya da ke kawo. Kin zo da ita ne yau? A'a sai dai a sa a kawo. Ai da ke na san ba za a rasa a nan baya. Na san kaza mai ɗimi. To shi kenan. Na san kaza mai ɗimi. Shi ciwon nashi ba hana cin kaza. Cewa Allah. A yarinya ta yau. Karfi damu umma. Dama ai duk wanda ya haifi ya mace. Insha Allah ba zai faɗi ba. Gaskiya mun gani. Muna nan. Muna nan muna miki addu'a. Ke kuma ki je. Maryam. Sannu. Allah ba ki lafiya. Allah ba ki lafiya. Sannu Maryam. To wai har ya zuwa yanzu babu wata tartibiyar magana guda ɗaya dangane da rashin lafiyar nan naki. Shi baban naki bai gaya miki a'a an ci yau su an asibiti da abin da aka ce ki damun ki ba. Balanta ne a tsaya a fuskanci maganin.
Ki daina faɗin haka, kin ji Maryam? Ai da rai da mutuwa duk na Allah ne, babu wanda ya san gawar fari. Kin gane? Insha Allah za ki tashi. Allah ya baki lafiya. Sannan kin ji? Bari koma ɗakin shi inda wajen baban na daman can ne, bari leko in duba cikin naki. Allah ya baki lafiya. Wayo Allah. Sannu ne gida. Kama ruwan ne? Ah. Sannu. Kada ka ansawa mun mai gida, ina taima sannu. Yawwa. Yawwa. An sai. Na'am. Wannan cutar tawa. Ji da ke kamar ba zan tashi ba. Haba mai gida. To ina daga kudin nan da ake magana. Sai na ba da su za a bani magani. Wayo. Ina shan wuya. Ka daina faɗin haka. Allah da ruwa. Allah da ruwa. Wayo Allah na. Ka riƙa haƙuri mai gida. Tun da yarinya nan ta ce za ta kawo kuɗin asibitin nan, ai za ta kawo. Tun da kuma ka san tana iya daidai ƙoƙarinta a kan mu. Sai mu ɗan ƙara saurara mata ko? Tana ina. Ita gashi bata zo ta kawo ba. Ni kuma gashi sai wahala da ni ake. Wayo Allah na. Sannu. Wayo Allah ta. Ai cuta ba ta san inda rai yake ba. Sannu. Ko ina ba daɗi. Sai haƙuri. Ko ina ba daɗi. Ta cuta ai kankana ce mai. An sai. Na'am. Ni da wanda lafiya. Ku janye garwashin nan daga jikin Allah. Ku janye. Ku janye wutar nan daga jikina. Ka rufa mana asiri wace irin wuta kuma? Ba wuta ba ce? Haba. Wayo Allah. Sannu. Wayo. Wallahi kuma na yi iyakar kokarin na ban samu. Amma mun yasa kuka dawo gida? Suka ce mutum mun samu kuɗi ma ko. Kusan ba inda za mu samu kanmu da kuɗi ne. Allah muka sa da ido. Sai ke amma wani wanda za mu je mu. Ta dawo? Ta dawo. Ayya. Sannu. An samu kuɗin ko? Wallahi abba na yi iyakar kokari na ban samu. Dai kokarta. Dan Allah. Ki yi kokari. A ceto rayuwata. A samu kuɗin nan. Bari na gani. Kokari duk yadda za a samu kuɗin nan. Ina zuwa. Wallahi kuma wai sa aka so. Wayo Allah. Ka ne mun zance. Yaya kuka ƙari da ita? An samu daidaito? Yanda muka yi da yarinyar nan ta zo da san rai. To, amma ba ni da zaɓi, ca te wai sai na aure. Idan ina so duk takura da komai. To kai me kace mata? Abinda na ce mata babu wani matsala. Domin idan ina son asiri na ya rufu dole ne hakan ai. Ko me ka gani? To lallai ilalla auren natan shine rufin asirin ka. Ka zama shaida. Na zama shaida. Kaji ta tsoma na a ciki. Kuma wallahi na yadda na zama shaidar tata. Babu matsala, Alhaji Muhammadu. Ai za a yi haka. Ka san gaskiyar al'amari. Baka da zaɓi illa ka aure ta. Wannan shine rufin asirinka, shine rufin asirinta. Ta yi tunani. Babu matsala. Yawwa. Alhaji Muhammadu. Yawwa. Ai an wuce gurin. To alhamdulillah. babu. Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan zance. Na ji daɗin wannan zance. Habiba. Na amince da dukkan abubuwan da kika faɗa cewar na sani ni ne sanadin mutuwar mahaifi. Ni ne sanadin mutuwar mahaifiyarki. Kuma sannan kusan duk abin da kika mallaka yana.
ko ba haka ba? Ba ma kusan dukkan dukiyata ba. Dukkan dukiyata za ta ce. To yana hannu. To yanzu na san ke ba ki da kowa. Ni kuwa kowa nawa yana. Don haka yanzu ne maki alƙawarin cewa ni ne zan zama kowa naki. Ta za a yi hakan ta faru kuma ta wace hanya? Ito, idan ka yi hakan zai iya cewa ka goge duk wasu abubuwa da suka faru a baya da duk yadda na ɗauki ka a zuciya. Zan yi amince.